dole yaƙi ya ƙare. Kuma yanzu ma ina nanatawa masu kallo na dole yaƙi ya ƙare, yaƙi zai ƙare. To dole Trump yaƙi sai yaƙi ya so sai ya bar gwamnati shugabannin juyin juya hali suna mulkin sa a Iran. Masu saurare ku gyara zama domin jin wannan tattaunawa ta musamman da Bash Bash inda ya kawo wasu batutuwa akan batun kasar jamhuriyar musulunci ta Iran da kasar Amurka. Inda cikin fashin bakin nasa ya ce bayyana cewa wato ko Donald Trump yaƙi ko ya so yaƙi dai ya ƙare kuma sannan haka zai tafi ya bar gwamnatinsa ya sauka daga mulki ba tare da kawo ƙarshen ƙasar Iran ba. Kuma haka zai bar dakarun juyin juya hali su ci gaba da gudanar da wato ikon su a ƙasar Iran. Masu saurare, Bash Bash da ya zo da wasu zantuttuka da ke nuna sukuwar dokinsa akan wato ƙasar Amurka biyo bayan abin da ke faruwa tsakaninsu da Iran. Kamar yadda kuka sani, Bash Bash yakan fayyato abubuwan da idan ya faɗe su hasashensa yakan zama daidai. Biyo bayan irin abubuwan da ke faruwa, nasara ta tabbata ga Iran. Haka zalika abubuwa da dama na nuna kunyar da ƙasar Amurka ta ji a cikin wannan batu na yakin. Ba tare da bata lokaci ba, ga Bash Bash ku ji fashin bakin da ya kan wannan al'amura. Donald Trump da kanshi ya ce dai ranar duniya sai Amurka ta yi asarar dala na gugar dala biliyan da. Mu koma tarihi mu kalli yaushe aka fara yaki. An fara yaki ranar 28 ga watan Fabrairu na wannan shekara. Yau kimanin kwana 180 kenan. In lissafin Donald Trump ba ya sha ba lissafin ko kwamfuta ta going crazy, abinda za ka ɗauka anan shine tunda ya ce dala biliyan 1 a kullum, kwana 180 aka yi ana wannan yaki. So idan har da gaske ne dala biliyan 1 Amerika take asara, dala biliyan nawa ce asara? Kimanin dala biliyan 180 in kullum dala biliyan 1 ne. Sai dai lissafin idan bayanin farko za a bi. Idan bayanin farko za a bi. To yanzu na sakataren kasashen wajen Amurka ne. A kwarai da gaske ko da shine ya faɗa, ka san su mutane ne waɗanda wasu lokuta sai ka kasa gane wato alƙiblarsu akan irin wannan abubuwa. Kai Trump ka fito ka ce a kullum. To sai dai in akwai ranaku da aka riga aka ɗebe daga lissafin wanda yakin ya cimma tura. Suka ga cewa dama asara nan ba asara ba ce mai ɗoriya. Yana ɗaya daga cikin hujja da na kafa a lokacin baya na ce dole yaƙi ya ƙare. Kuma yanzu ma ina nanatawa masu kallo na dole yaƙi ya ƙare, yaƙi zai ƙare. Saboda ba za a ci gaba da asarar waɗannan kuɗaɗen ba zuwa ga lokacin da ba a san iyakar tsayawar ba. Kuma Donald Trump, ai idan ka tsaya ka duba watan mai kamawa 20 ga watan Janairu na shekara ta 2020. Ya cika shekaru biyu cip a kan karagar mulki. Kaga a tenuwa ɗin American presidency wanda shekaru 4 ce, saura shekara nawa rage wa Trump. Saura shekaru biyar. To dole Trump yaƙi sai yaƙi ya so sai ya bar gwamnati shugabannin juyin juya hali sana mulkin sa. Ba na shakka wannan. Saboda na farko dai kaga su suna mulki ne a doro irin na aƙida. Suna mulki ne a matsayin kamar jihadi abin da ake kira Hollywood. Sannan kuma suna mulki ne ba tsoro ba gajiya. A jiya na karanta wani online wata media outlet ne a nan America wadda aka samu muryar Donald Trump, kuma muryar Israel muryarsa ce ba AI bane a inda yake cewa dole kowane shugaba a duniya sai ya ji tsoron Iran. Ya ce a dacen baya mun ci alwashin su mun ɗauka karen su bai kai tsaiko, amma ganin yadda muka buga da su da makamai irin na zamani da muke gajiyawa daga cikin manyan ƙasashen duniya ba su da su, amma yau mu ga bayan Iran. Har ma ya yi reflection ya ba da misali da irin furucin da ya baya wanda yake cewa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za a share daular Iran daga doron ƙasa. Lokacin da yake cewa wai whole civilization will die tonight. To kaga a lokacin an ma tambaye ni aka ce ga wa'adi ya bada na shafe gwamnatin Iran da al'umma. Ya ka gani? Sai na ce Trump ƙarya yake. Na ce kuma a sa ido a gani dab da karewar deadline ɗin zai yi amma ya lashe. Sauran awa 48 wannan deadline ɗin ya zo ƙarshe Trump ya ce ya ɗaga. To kaga wannan yana nuna maka level na ƙarya da propaganda stunt, wannan yaɗa manufofin ƙarya da disinformation, rashin ba da labarin kwata-kwata na gaskiya, da misinformation, ba da labarin abaibai da kuma propaganda. Wannan kuma dama ibada ce. Saboda haka duk wani abu da ake gani Donald Trump yana magana akai da yakin da ake, abu ne mai wahala a ga bayan Iran a yanzu. Saboda Iran ta ce yanzu ma ta shiryawa yaki, in ma har ta shiryawa yaki
kuma abin da yasa kake ganin Donald Trump yake kokarin baya ai babban abin kunya da yake ku matsayin America as a super power a duniya ga ta da karfin soja ga yawan makamai ga masana'antun kera makamai ga tattalin arzikin kasar da ba wata kasa da take da arziki irin nata amma aka waye gari ga wata kasa wadda ta fito daga jinsin kasashen da ake ganin kasashe ne masu tasowa developing world in ka kalli Iran amma abin tambaya anan me yasa Iran ta zame wa America kadangaren baki me yasa karshe shi saboda to ai an kasa rasa yadda za a yi da Iran kuma Iran sun nuna cewa America faifa ta gaci da musu takarda ce kuma da kafin a gwamza da Trump ya gane yana da mashawarta ba dan shi gaban kansa yake ai da ba a shiga yakin ba saboda da ba a shiga yakin ba yadda aka jibge makamai a tekun Bahar Maliya da manyan jirage yaki na America da manyan makamai da aka aje inda ba a yi yakin ba to da sai an fi ganin cewa Iran kamar Allah ne ya kubutar da ita daga bakin kura amma da aka gwada aka yi karo da kura aka kura ta kasa janye kurowar wanda take nema ta hadin to kaga wancan din ya zama jarumi saboda haka Iran ta yi emergency hero sai kuma Trump ya yi emergency loser duk da irin munanan har-haren da ake duk da irin munanan har-haren to ai munanan har-haren da ake yi ina ake kai har-haren ba Iran ake kaiwa ba wasu guraren ita kuma Iran a retaliatory moves ɗinta a kokarin ramo gayyata ina take kai harare kasashen da suke makwataka da to kasashen da suke makwataka in ka duba irin su Oman in ka duba irin su Qatar in ka duba irin su Kuwait in ka duba irin su United Arab Emirates in ka duba irin su Bahrain idan ka duba irin su Jordan da sauransu nan ne dukiyar America da kadarin America ne billions of naira suke gurin ajirke wanda ma military bases din da ake da sojojin America in Iran ta yi succeeding wajen lalata wata dukiya ta America wannan yankin lissafa to tattalin arzikin kasar America ya yi mutuwar tulun dan garuwa hasa mutuwar tulun dan garuwa tulun ya fashe babu tulun babu ruwan ya burere kaga asara biyu kenan saboda haka ta yi asara a bangaren da take yaki da Iran wajen kai hare-hare na mukan makaman da take takama da su ta yi asara a bangaren Gulf na wajen har-hare ramuwar gayya da Iran take yawa. Amma wasu suna ganin kamar gazawa ce ga ita kasar Iran din da ba ta iya kai hari ainihin cikin kasar Amurka. Ba gazawa ba ce ba. Ai soft target ɗinta a nan shine idan ta ai sun auna ne sun gani a duk duniya bari in gaya maka babu inda Amerika take takama babu inda Amerika take da dukiya babu inda Amerika take da kadara babu inda Amerika take da assets wanda ake tunani ya kai na yankin na Middle East. Ka san yankin gabas ta tsakiya saboda arzikin mai da Allah ba su suke accounting for 70% na man duniya na man duniya gaba ki to saboda haka sai take ganin cewa idan ta lalata dukiyar America da kadarorin America a yankin Gulf to ta gama da economy din America ya fi sauki ta biyo America wannan hanya ce wadda take ganin cewa in dai ta succeed ta nasara to America za ta zo kukanta ya zo karshe cuciyar tattalin arzikin ƙasa kuma daidai lokacin da suka auna ana gudun ya da kanan wani tsakanin ƙasar Sin da Amurka ta fuskar kasuwanci da cinikayya to kaga daga lokacin da aka ce an tabbatar da an durƙusar da Amurka next wanda za ta bi America ko take bin America a yanzu wajen karfin tattalin arzikin ƙasa ai ƙasar Sin ce to kaga Sin ta yi succeeding ta yi nasara wajen kwace kambun mafi karfin tattalin arzikin ƙasa kaga ya wannan da ake cewa duniya da wayan mata ya koma baya. Akwai batu da kai na cewa kasar Amurka tana kokari wajen ba da labarai ba yadda suke ba ko kuma ɓoye labaran ma a fitar da su da kuma batu na propaganda. Me yasa waɗannan abu suke zama kamar wani me yasa Amurka take amfani da waɗannan makama? Ai ba wani abu bane ba idan ka duba yau idan muka yi going into history muka kalli tarihi abubuwan da suka faru a shekarar 1990 idan ka kalli abin ibtila'in da ya samu rusasshen tarayyar Soviet Union Rasha kenan a da America ta yi amfani da propaganda da yada labaran ƙarya da ɓoye labaran gaskiya wajen tunzura mutanen Soviet suka yi wa gwamnatocin su bore kwaminisanci mulki na gurguzu ya karya a Rasha suka kuma yi kokari ba extension suka karya mulkin gurguzu a Turai ta gabas wanda a dalilin wannan ne duk kasashen da suke biyayya da ibada irin ta communist ta gurguzu sai da suka kare Romania ta zo karshe Bulgaria ta zo karshe Hungary ta zo karshe Poland ta zo karshe Czechoslovakia ta zo karshe East Germany ta zo karshe wannan su ake kira Soviet satellites
kuma wannan propaganda da ita suka dogara. Ko lokacin da Hitler yakin duniya na biyu da propaganda ne mai ci duniya, amma da ƙarshen dabarunsa da propaganda da manyan kadimansa da suke kawo masa labari na ƙarya irin su Goebbels, irin su Göring, aji su ne manyan irin su Boch, su ne manyan fada ne Adolf Hitler. Amma ƙarshe rana ɗaya rana dubu ta ɓarawo ɗaya ta mai ka, daga ƙarshe da suka rasa bakin magana faɗan ƙarya gaya wa Hitler suka ce duk ƙarya da muke zuwa mu gaya maka ta zo ƙarshe, an ci nasu Germany da yaki. Su saboda haka na faɗa na ce akwai episode ɗin da zai zo wanda Trump zai samu kansa in the same shoes a wannan yanayi irin yanayin wanda Adolf Hitler ya samu kansa. Kwarai da gaske. Sai dai kawai abu ne ka bashi lokacin ne zai nuna, amma ba na shakka abin da nake ba. To kenan masu sauraro Bash ɗan Bash kenan ya bayyana irin bayanai kan al'amura da su. Ba saurare kamar yadda kuka saurara wannan fashin baki kenan daga bakin babban mai fashin baki Bash ɗan Bash akan batun wato ƙasar jamhuriyar musulunci ta Iran da kuma ƙasar Amurka biyo bayan irin barahilar da ke tsakanin su. Donald Trump shugaban ƙasar Amurka da Isra'ila sun ci babban alwashi akan ƙasar Iran wajen don kwafar da ƙasar da kawo ƙarshen ta kama daga tsarin shugabancinta duka su ruguje shi ya zamanto cewa nasu ne wanda suke so wanda zai ji magana su za su ɗora a kan ƙasar. Sai dai kuma ba su taɓa tunanin cewa Iran ta kai ƙadamin da ba za su iya taɓuwa ba. Ƙasar Amurka da Isra'ila a yanzu sun ɗanɗana kuɗa su a wajen ƙasar nan ta Iran biyo bayan tunkararsu da suka yi gashi kuma duk tsawon lokutan da aka ɗauka ba su iya kai ƙasar Iran ɗin ƙasa ba. Kuma ƙarshe kunya ta bayyana kowa a duniya ya ga yadda wato ƙasar nan ta Iran ta gwabza da ƙasashe biyu manya da ake jin tsoronsa a duniya Isra'ila da Amurka kuma ƙarshe ita ta kawo ƙarshen su. Wannan wani mataki ne da ake ganin ƙasar Iran takanolajinta ya yi girman da babu wani wanda ya sani wato in ba wanda suke tasarrafi da abin ba kuma hukunta ƙasar. Kaga kenan Iran wajen ƙere-ƙere da kuma dukkan abubuwa na fasaha za ta ci gaba, sannan kuma masu ilimin da suke tasowa tabbas za su zama babban garkuwa ga ƙasar ta Iran, domin yanzu batun da ake yi ƙasar Iran kowa a hakan harkar wato karatu duk ƙananan yara suke, kuma manyan gobe da ake faɗa to tabbas sai yara sun samu nagarta sannan su zama manyan gobe. To a saurari ƙarshen rahoton kenan, me za ku ce kan wani abubuwa da suke wakana?